Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Suraju kamar yadda kuka sani. Yau na zo muku da update akan second migrating wanda Pi network za su yi da kuma hanyar da za su bi wajen yin wannan second migrating ɗin. Idan yau ne farin shigowarka, ga alamar subscribe nan ka daure ka danna mun, ga kuma alamar liking nan ka daure ka danna mun. Da farko za mu fara tafiya kai tsaye wajen wa'innan layukan guda uku, ga inda aka rubuta mainnet nan gurin za ka yi clicking a kai. Bayan ka yi clicking akan mainnet, to me za ka fara dubawa? Zan fara muku bayani akan mainnet checklist, akan abin da za ku je ku yi domin tabbatarwa. Domin har idan ba ka yi wannan abun ba, zai wahala su yi ma migrating, ba za ma su yi ma second migrating ba, saboda so suke su tabbatar da wallet ɗinka, saboda wancan karon da suka yi ta yin migrating an samu matsaltsalu, wasu sun rasa wallet ɗinsu an tura ma wata wallet ɗin, wasu kuma an samu wasu sun shiga sun sa wallet ɗinsu wadda ba ainihin taka ba, wani ya shiga ya yi scamming ɗin wallet ɗinka kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuka gani, to yanzu abin da za ka yi nan shi ne, idan an ma first migrating ko ma ba a taɓa ma migrating ba, abin da za ka yi nan shi ne za ka zo ka yi confirm wallet, ka tabbatar da wallet ɗin ita ce ko ba ita ba ce ba. Abin da za ka yi nan shi ne za ka taɓa confirm wallet domin su tabbatar da cewa wallet ɗin da ka yi amfani da ita ce za su tura ma, ba wai wata daban ba wadda ka buɗe daban, wadda kuma su suke da ita daban. Abin da za ka yi nan shi ne za ka sa wannan passphrase ɗin guda word 12 nan, su za ka yi clicking a nan gurin, ka yi copy ɗinsu ka sa. Idan ka yi za ka taɓa confirm. Idan ka taɓa confirm, za su tura ma saƙo a email naka, za su tura ma saƙo a email, sai ka yi verifying. Kana yin verifying za su dawo da kai nan, shi kenan ka yi confirm wallet. Sai kuma abu na biyu, bayan ka yi confirm wallet sun tabbatar da wallet ɗin, to in dai ainihin wallet ɗinka ce waccan ainihi, to za ku ga nan gurin ya yi green kamar yanda yake a green ɗin shi, sign acknowledgement. Idan kuma ba wallet ɗin ba ce ba, wata ce daban, ko wani ya sa tashi ka zo ka ƙara sa taka za ka yi confirm, to nan za ku ga ya yi red, sign acknowledgement to receive tokens. Za ku ga ya yi red, ma'ana akwai matsala. To sai ka ƙara sa passphrase ɗinka na wallet ɗinka a gurin kenan. Za ka ƙara sa passphrase ɗinka, kana sawa kai confirm wallet zai yi green. Daga ƙasa akwai inda za ka yi accepting, idan ka yi accepting shi kenan. Kana yin accepting za ku ga ya yi green. Kuna yin back za ku ga ya yi green kamar haka. To haka za ku yi can ku yi confirm wallet, sai ku dawo nan ku yi sign acknowledgement duk a lokaci ɗaya. Idan kuka yi shi ne za su tabbatar da cewa ka saita wallet ɗinka, kana shirin ansar token ɗinka idan sun tashi yin next migrating kenan. Abu na farko ku yi confirm wallet, na biyu ku yi sign acknowledgement. Kun gane? Idan kuka ga ya yi ja nan, kuka fara yin wancan kuka ga ya yi ja, to ba wallet ɗinka ba ce ba a kai. Idan kuma kuka ga bai yi ja ba, ya yi normal green, to wallet ɗinka ce, ka sake yin sign acknowledgement. Idan ya yi ja ma ka dai sake, in ka yi wancan dole ka zo ka yi wannan confirm sign acknowledgement. In ya yi ja sai ka zo ka yi, in kuma bai ja ba shi kenan, ainihin wallet ɗinka ce. Ina fatan kun gane. Wanda ke da tambaya ya yi min magana a account ɗina na Facebook. Sannan zan ajiye muku group ɗin da zai rinƙa koya muku yadda ake samun kuɗi online ga mai buƙata, ga ya nan a description daga ƙasan wannan bidiyo, sai ya taɓa, zai ba shi za ka ga group, sai ka taɓa. Idan ka taɓa zai kai ka direct WhatsApp, sai ka yi joining a WhatsApp. To yanzu kuma abu na gaba shi ne za mu koma ɓangaren balance dashboard. To ta nan ɓangaren kuma yadda za su tura ma token ɗinka shi ne, wannan shi ne wanda ka yi mining mai 439, shi ne ka yi mining misali, sai kuma suna verify ɗin shi ne a hankali a hankali, daga nan suna dawo da shi nan. Duk 24 hours suna kawo wani ɗan kaɗan a nan gurin, to a hankali a hankali daga nan zai dawo nan. Daga on verify balance za su kawo shi transferable, daga transferable
za su tura shi migrated idan sun tashi yin migrating kenan. Amma wannan zuwa nan shi ne mai muhimmanci, su ɗauko shi daga nan su dawo da shi nan. To kowane lokaci za su tura ma na nan gaba ɗaya nan, a nan za su turo ma na nan. Ina fatan kun gane, wannan shi ne dashboard balance. Daga nan in suka yi verify ɗin balance ɗinka, idan ka yi referral ɗinka ba su je sun yi abin da suke so ba, to daga nan gurin za su iya ɗauka ko su wannan ɗin shi. Amma in dai ya bar nan ya dawo nan, ba kamar ma a ce ya zo nan. Idan ya zo nan to shi kenan, ka riga ka sha, ruwa ta sha. In ji 'yan langa suka ce ruwa ta sha. Kar ku mance zan ajiye muku link na Facebook, sai ku je na WhatsApp, sai ku je ku taɓa domin ku rinƙa samun update dangane da abubuwan da ya shafi samun kuɗi a online. Sunan group ɗin online free online class sunan shi kenan. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.